networking the world. Salamu alaikum. Salamu Barka da alaikum. yamma. Barka da yamma. To ya gajiya ya jiki kuma? Lafiya. To sannu ga Ladima. Amma abu. Na ji an ce ba ka da lafiya. Na? Na ji an ce ba ku da lafiya. Daga gwaji wallahi ko sai suka ce wai ba mu da lafiya. Wallahi matar sarkin ruwa ce ai da azumin ta kiran ka tare da shi mu yi maka jaje. To kuma lokacin ba ka ɗaga wayar ba. Wallahi muna nan tare da sarkin sayi. Wai da sarkin sayi. Wallahi da Ingila ya zo? Habibu. Sun karɓi nambarsa sun ce za su kira shi faɗi inda za su ɗauki shi. To yanzu ko jikin naku ya tsanani ne? Gamo yanzu ma a zaune muke muna ta harkar mu wallahi lafiyar mu kalau. To an sa muku ruwa ko kuma magani ake baku? Ba abin da ke ba mu magani ɗaya suke ba mu ya sunansa. Vitamin C ne kullum suke ba mu. Vitamin C da Ladima? Wallahi vitamin C ne kaɗai. To, amma da kai da Habibu aka kawo ku da wa? Da sarkin saye? Da sarkin saye. To, wa isa ha gwada kuɗin? Na? Ku kuka ce a gwada ku ba ku da lafiya? Nan gidan sarki aka turo daga gidan gwamnati ina jin aka gwajin da nan kofar kudu aka ɗebi mutum uku cikin gida mutum uku kofar ƙwari mutum uku. To, shi ke na aka gwada daga gwaji suka tafi ko sai ji mu kai a ne kira mu wai mu zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da muka zo kuma mun ɗauka muna zuwa wani abu ne za a yi mu tafiyar mu muna zuwa gwajin ce wai ai a kai mu gari wai ba mu da lafiya muka ce to mu me yasa ne mu gamu ko ciwon kai ko zazzabi ba ma yi. Kuma ba kwa mura? Ba ma yi. Ba atishawa ba zazzabi ba ciwon kai? Wallahi ba ko ɗaya. Ba sarƙewar numfashi? Ko ɗaya babu kawai. To da likitoci yanzu a gurin ku? Suna nan ƙasa. Ku kuna wani asibiti ne? Muna saman bene. A wani asibitin kuke? Asibitin Giginyu. To suna ba ku abinci? Wallahi abincin da na ranar nan ma ba wanda ci a jin daɗin sa. To saboda wani fanke ne ƙwaya biyu sai lemo. Kuma daga gidan ku za ka muku abinci, kuma daga gidan su za ka masa abinci daga gidajen ku? Wallahi sun hana duk abin da ka ba za su bari a karɓa ba. Yanzu kwanan nawa za ku kenan a gurin su? Na? Kwanan nawa za ku yi a gurin su? Yo ai yanzu duk cikin mu da mu da su din ba wanda zai ce ga kwanakin da zamu kai sai lokacin da gwamnati ta ga dama. To da wannan ciwon shi galadimar rumbu ba sai mutum ina da shi ba kawai sai a zo a kama mutum a ce a gwada shi a kai shi ina da shi. Wallahi yanzu zancen da nake miki a yanzu nan ma akwai yara biyu da ka wallahi dukkan su ba wanda ya shekara 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi dukkan su yara. Yan ina ne yaran? Sai ɗan sallar ne. Wallahi da kuma wata yarinya wannan ma bata fi shekara 7 ba. To ko kuɗi za su ba ku ne sa suka kawo ku suka ajiye ku aka sa ku da lafiya? A'a ba zai aikin banza da cu zalunci dai kurin. Wallahi zalunci ne kurin sai dai kawai su zalunce mu su amfani da mu don su samu kuɗi a gwamnatin tarayya. Mun magana da mai Ingila da safe. Ice an masa waya ta fi sau 15 mai Ingila. Da safe na kira shi muka yi waya sai ce an masa waya ta fi sau 15. An ce wai in bai zo za a har ya zo nan gate din asibitin. Sai suka ba ce koma gida in sun gama sakin ɗin abin da suke za su kira shi a waya sai ifa daidai inda zai tsaya su zo su ɗauke shi. To inda ce wannan gaskiya ne na rumbu ai mutum to kaga ina da mata yi mu'amala da mutane an ce in mutum ina da ciwon duk wanda ya mu'amala da shi sai an keɓe shi. To ku da kawo ku ya batun matan ku da na kai mu'amala da su tunda ana zargin kuna da ciwon. Yanzu ma duk sun tambaye mun ce mu gidan sarki gida ɗaya ne unguwa ɗaya ce kai amma gida ɗaya ne. Haka ne.
kuma gaba ɗayan mu ba wanda ba ma mu'amala da shi fiye da kwana 10 nan ba, kuma duk gaba ɗayan mu gun zaman mu ne, ba gidan da kowa baya shiga. Gaskiya ne. To shi dai yi rubutun to ba sani ba ko duk gidan sarkin za su je su ɗebo oho. Gaskiya sai kan yaba gidan sarkin gaba ɗaya. Amma wallahi wannan da mun abu ga musu duk gaba ɗaya mun ba wanda ba ma mu'amala, kuma kowa na shiga gidan kowa. kuma daga vitamin C galadimar rumbu ba a baka komai sai vitamin C? Wallahi vitamin C ne kwaram. Ba ƙarin ruwa ba abin numfashinka baya sarƙewa ba a komai? Wallahi duk ba wannan abu, kawai vitamin C yake ba mu. Sai wani shegen bunkaso.